Saddam, ka yi ganganci, ka tafka uban kuskure. Ta yaya za ka ɗau maƙudan kuɗi irin waɗannan ka ƙara wa asara jari? Yanzu kana sa ran kuɗin za su dawo haka ci riba? To don in gaya ma, idan ka yi haka ne don ka huce takaici, to ka yi kuskure. Domin kuwa wuta ka cinna wa kanka, kuma tana dab ta fara cin jikinka. Tunda ka ga yanzu ka yi biyu babu, uku babu ko ɗaya. Na farko babu kuɗin. Na biyu wacce ka yi wannan abin don ita babu ita, an kashe ta. Na uku bincike ya nuna cewar mutuwar ma yarinyar waɗannan kuɗin su ne suka yi salon mutuwarta. Wai shin Saddam, me yasa ma baka yi shawara da ni ba? Khalil, dalili biyu ne ya hana neman shawararka. Na farko, idan na sanar da kai ba za ka bari ne haka ba. Na biyu, ko da ban sanar da kai ba, na san in ka sani ba za ka tona min asiri na ba. To yanzu kana neman shawara ta ne, ko ku har yanzu kana da wata dabara? Ni yanzu ba ni da wata sauran dabara, ko ma ina da ita kaina ya kulle. Kuma ko da can ma da na isanar da kai, ba wai ina nufin baka isa bane, kawai linzamin shedan ne ya fusge ni. To shikenan, tunda abubuwan nan suka faru, wani irin mataki ka ɗauka zuwa yanzu? Babu wani mataki da na ɗauka sakamakon matsalolin da suka cushe mu. Yanzu me matsalarka wacce take damunka? Matsalolina da suke damuna suna da yawa, da wanda na sani da kuma wanda ban sani ba. Amma abu na uku shi ya fi haddasa mun su, kuma shi zai mun maganin su. Na farko mutuwar Ana. Na biyu sanin wanda ya kashe ta. Na uku inda kuɗin suka shiga. Na farko dai Ana ta riga ta mutu. Batun kuɗi kuma ko sanin wanda ya kashe ta, wannan kuma wani abu ne wanda sai mun tashi tsaye mun tsananta bincike matuƙa da gaske tun kafin Raihan bincikenta ya gano cewa kuɗin ma kai ne ka shiga ofis ɗinmu ka fita da su. Raihan, lafiya na ganki haka? Rana 9 na barawo, rana 1 tak na mai kaya. Ka sani duk abin da ka aikata kake ƙoƙarin ka binne shi, to Allah ya tona asirinka. Dakata. Babu wani kalman da za ka yi amfani da shi wanda zai sa na yadda da kai. Ka sace kuɗi ba da sanin kowa ba, amma saboda rashin tsoron Allah da kai ake yawon tukumar kowa. Kana zaton ruwa ta sha? To ai ko ba su ce komai ba, hakkinsu da ka ɗauka ya isa Allah ya tona maka asiri. Ka sani kai ne ka kashe Ana da mai gidanta. Lokacin da na tambaye ka wani abu akan kesin sai ka nuna min baka san komai ba. Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce mugu ba shi da kama. Saddam, don haka dole ka fuskanci hukunci. Yes, come in. Ina ta buga kofa. Ba bude ba lafiya?
wallahi bacci ne mai dan nauyi fara dauka na ke haƙuri. Ba damuwa. Dama ina so na tambaye ka ne. Allah ya sa na sani. Ka san Fales Hospital? Na sani, ba ki da lafiya ne? Lafiya na galo wallahi. But amma an ce can ne asibitin Ana? To ina so na je na dan bi gudanar da wani bincike a wajen. Me yake bukata a gare ni? Ina so mu je tare. Ina ka tsaya ne haka? No, ina tunanin na manta wani abu a ofis kamar na manta ba komai ma dai kawai ba komai kamar na Sorry. Da Allah tambaya muke so mu tambaye ka. Da Allah muna neman nan ne wajen Dr. in fact office din Dr. Sale. Okay, Dr. Sale. Okay. Wannan na farkon. Okay, wannan office. Thank you very much. Thank you. Sunana Rehan. So muna aiki ne da saboda haka za mu dan yi bincike ne kaɗan a nan wajen. Da Allah a cikin patient ɗinka akwai wata wanda kake dubawa Ana Sha'ibu? Na santa. Alhamdulillah. So da Allah a cikin laluranta na ciwo wai tana da ciki bayan haka tana da cutan kansa? Duk wannan bayan da ke ne ban san shi ba. Saboda asali ma ba ni ne likitan da nake duba ta. Ana ba ta da ciki. Kuma ba na tunanin tana dauke da wata cuta da ta shafi kansa a tare da ita. Ya haka yi ka san haka? Saboda ni Ana take gani, ni ce likitanta. Yalla idan na kawo maka fayil ɗinta za ka tabbatar da haka. Na tabbatar yanzu zaka gamsu da abin da nake gaya maka cewa Ana ba ta da ciki kuma ba ta dauke da wata cutar kansa. Thank you. Doctor, da Allah ku yi haƙuri. Yanayin aikin ne ya zo haka. Amma da Allah ku yi haƙuri. So na kuma gode Allah ya saka da alkhairi. So next time idan wani abu ya taso za mu buƙaci haɗin kanku insha Allah. Thank you very much. Thank you. Na gode. Na gode. Yawa. Malam lafiya za ka shigo min ofis ba excuse? A da Allah na dakta din da yake zama wannan ofis. Kake magana ban zaman. Ya in ne maka tambaya kana yi min tambaya. Ka shigo min ofis babu excuse. Kai waye ne wani? So ka yi haƙuri na shigo maka ofis ba tare da izini ba. Da Allah ina daktan da yake aiki a wannan guri da Allah. Ni ne mai wannan ofis. Babu wanda yake zama wannan ofis ɗin idan ba ni. Da Allah baka da wani abokin aiki ko wani amini haka wanda yake zuwa ya zauna a gurin bayan baka nan? Babu wanda yake zama a wannan ofis. Ni kaɗai ne mai wannan ofis ɗin. Tun da aka ɗauke ni aiki a wannan asibitin ban taɓa fashi. Asali ma ranakun da muke da su na hutu Asabar da Lahadi ni rana ɗaya ce tak ba na zuwa ofis. Da Allah wannan biran fa. Ai ni ban san ma da wannan biran a rubuce.
da Allah in baka damu in ba za ka damu ba ina son biran nan mana Allah. Babu damuwa. Bismillah. Thank you. Na gode. Ba damuwa. Har Allah. Ka lafiya. Na gode. Kashe kana ciki? Sorry da Allah ina ciki wallahi. Wato na fito daga office din sai kuma na haɗu da wani tsohon abokina. Yake gaya mu akwai matarsa da aka kwantar a asibiti. So shine muka shiga na duba ta. Amma me yasa baka bari mu na fito sai mu shiga tare mu duba ta ba? No don worry kake da. Bayan na musu bayani nace tare nake da aboki aiki. Kuma ke ma kina gaishe ta. Allah ya sauke mu je to. Amin zo ba kes. Wado, ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu na jiran ka. Yalla bai. Ai ba za a same su ba yanzu. Sai dai gobe saboda sun tashi. Wani oda ce na baka ka je kai mun fingerprint ka kamo yanzu duk inda zaka je umarni ne na baka. Wallahi ba za a same. Stupid. Baka da hankali? Ya ina baka oda kana mun musu. Are you stupid? What do you mean ba za ka je kai ba? Jimana, look. Me yake faruwa ne haka? Look at this. Yalla bai cewa in kai ai mai printing kuma sun tashi. Look, na sha gaya muku, ku rika girmama wanda ya girme ku a aiki. Ko babu komai da ya umarce ka sai karɓi umarnin. Ko sun tashi ko ba su tashi ba, ya san dai kai masa biyayya. Wai za ku rika irin wannan abubuwan? Hakuri yara ne sai a hankali abubuwa. Ko irin wannan abu ina daure min kai wallahi. Babu wata hanya ta sirri ko ta ɓoye ko ko wata dabara da za ta rufa maka asiri akan wannan al'amari. Khalil, kana tunani mai kyau. Saboda ka gaya mani kowace irin hanya ce. Indai za ta fitar da ni zan bi ta. Hanya ce mai sauƙi kuma tana da sauƙin bi. Amma fa idan ka amince idan na sanar da kai za ka bi ta. Me zai hana bi? Duk mutumin da yake neman hanya aka bashi, ai zai bi mana in dai mai neman hanyar ne. Ka yadda idan na sanar da kai za ka bi? Insha Allah zan bi in dai bata haure ka'ida ba. Ina son ka samu Raihan ka zauna da ita, kar ka ɓoye mata komai, ka yi mata duk bayanin da ka sani. Ina tabbatar maka da cewar tun da kes ɗin a hannunta yake za ta rufa maka asiri. Amma fa sai in kaga za ka iya. Samu Raihan. Samu Raihan fa kace? Amma fa sai in zuciyarka ta yi ma. To kaga na baka dama ka je ka zauna ka yi shawara da zuciyarka domin kar ka je kana abu kana nazari. In kaga abin ya ma ka bi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannan ki da aiki. Sannan ka ne. Na san zaki mamaki da gaina a ofis ɗinki saboda yau shine karo na farko da na taka sawaye na zuwa ofis ɗinki ko? Babu mamaki. Na san watakila dalili ne ya shigo da kai. Kamar yadda ni ma dalili yake kai ne naka ofis ɗin. Haka ne. Idan ba za ki damu ba ina so za mu dan tattauna wasu maganganu masu ma'ana ni dai. Why not? Bismillah. Zona. No. Nan bai dace da guri da za mu zauna mu tattauna irin wayannan maganganu na sirri ba. In babu damuwa in san samu ne mu canja zuwa wani guri wanda yake yafi wannan sirri. Right? Saddam. Raihan.
ya kamata mu tattauna abin da ya kama wajen nan kafin lokaci ya nemi ɗayan mu. Wato kin gane ko irin da way yanda ke aikinki ke jajircewa cikin aikinki ke gware kwazanki wani abin shi yake burge ni sai naga ya kamata in yaba miki kin gane. Wannan ba shine dalilin da ya sa ka kawo ni wajen nan ba. In dai maganar yabon kwazona ne a ko gaban waye zaka iya yaba. Ko ka faɗa min zahiri ka daina faɗa min baɗini. To ƙarya na gaya miki? Kina gani zaki min kwarjinin da ba zan iya faɗa abin da yake cikin zuciyata ba? Wannan shine abin da yasa na kirawo ki na gaya miki ko ki yadda ko kar ki yadda. Na gode da wannan rana da ka tanada don cin zarafina. Kuma ka sani ranar da cikinka ya cika da abin da kake ɓoyewa za ka yi amansa dole kowa ya gani. Wannan rana ita ce ranar sakayya a gare ni. Na gode. Menene Sadam yake boye mu wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, buri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan, Assalamu alaikum. Na'am. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you. Na gode kaji? Na gode. Thank you. Sorry. Dama ofisin ka zan je. Okay, gana. Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kudin. Wa ga miki? Security ɗaya da na sa yake bincike a kai. Shi ya sanar da ni haka. Wani abu ne mai sauki yayi. In har kin san wajen kawai zuwa ya kamata ya arrestin ɗinsa. Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23. Sai dai kuma wannan binciken naki akwai kanzan kurege a ciki. Domin yadda bincike na nuna mini ana mace ta ba wannan kudin ba namiji ba. Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna min namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa kwakwalwata da taka ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin. Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba. Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taba gamo da kudade masu yawa irin wannan wanda ka bani ba. Baby, ta ya za yanki jikyashin baki wannan kudin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kudin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kudaden na same su ne ta hanyar karuwa. Dan haka ya za in jikyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko? Haka ne ko? To barka ji wani abu.
kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka kai ma ka ci amanar ta, to kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kudaden nan gaba ɗaya na tafi da su. Baby, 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 baby. Wai da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga. Na san haka shi yasa na zaro ta, kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe kan kwashe wannan kuɗin. Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su. Dan Allah ki banna da raina. Dan Allah. Haka ba zai yiwu ba. Saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Baby. To kai hakuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so. Kuma kada ka yadda ka motsa ka. Baby. Kada ka motsa. Look. Kada ka motsa na gaya maka. Na zauna. Kana motsawa zan harbe ka. Zauna na ce. Baby, kakki mun haka. Me yasa kika kashe shi? Me yasa? Turan da ka ture ne shine ya buge. Ƙarya ne, me yasa ki? Kalla. Wa ya kashe wancan? Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi. Gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki? Wallahi gaskiya nake gaya miki. Wani ne ya kashe shi ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi? Eh zan gane shi. Je. Sadam, Sadam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce ana. Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karba a gurin Samir, idan ba haka ba ana za ta rasa ranta. Ana. Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana. Ana bata mutu ba. Ni ma kuma Bashir ban mutu ba. Ina zan zo same ku? Mai garin road, gidan shakatawa na yan kallo.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina. Ba ni da lokacin sauraron wani rubbish da naka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da naka fuskanci hukunci. Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asiri na ya tori yanzu, ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki hakuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke rudanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa. Amma Saddam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tonu? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai bane yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna. Wallahi Rehan ban taba kisan kai ba. Kuma ba ni ya kashe Samir Bilal ba. Saddam, ya zaka faɗa haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi? Idan da ni na kashe shi wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya. Karki raina min hankali. Go down. Sauka kasa! Saddam, da Allah ka zo ka cece rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni. Dufe min baki min shiru. Banza mutuniyar Rubi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza a namimiya. Kai kuma, ka ɗauka ban sabu nake tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi, ina da alaƙa da shi. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir. Na so a ce ni na kwace su, amma yanzu Allah ya kawo lokacin da zaka zo har gabana in karbe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama zaka iya tafiya da jakar nan, idan kuma kana so zaka iya cetarta. Kana so ka ce yanzu in na baka zaka bar ta ci gaba da rayuwa? Juya. Kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Ana. Ba ni bindiga nan kashi. Ba ni bindiga nan karasa shi. Ki ba ni bindiga nan nace. Ana kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne ba. Ina sane na kashe shi. To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tare kin kashe shi. Kada kuskura ka maso gurin bindigar nan. Idan ka taba wannan bindigar sai na kashe ka kamar da na kashe bashi. Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba. Ni ne fa Saddam. To ai kashe ka ba wani aiki bane a wajena. Ha ba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar. Yau zan gaya maka bashi ba mijina ba. Ban taba son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zarrata ba. Sannan kuma babu abin da ya taba shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello? Halo? Yalla bai. Wace ce? Ana ce. Ana? Lafiya? Dan Allah dan Annabi yalla bai ina neman dauki ne daga gare ka. Barawo ne ya shigo min gida. To ina zuwa. To yalla bai nagode. Nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata. Halo, halo Sadam. Sadam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Na baka nan da minti 25. Ka kawo kuɗin da ka karba a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta. Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana. Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba. Ina zan zo same ku. Ka zo mai garin road, gurin shakatawa na kallo, ina jiran ka. Kaga yau amfanin ka ya ƙare a gurina, kamar yadda amfani ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata. Amma me yasa zaki mu haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin zaki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da nayi. Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi. Ranki dade. Saddam ne ya kashe Anna da Bashir? Ba Saddam bane ya kashe su. Anna ne ta kashe Bashir. Ni kuma na kashe Ana. Sarki raya, sarki labbai ka oga a warosa, sarki raya, sarki raya, shi ne ganja. Babu wani alkawari da kai a kanta, ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar ko tare aka haife ku. Ni buri na a kullum ta yi rayuwa mai daɗi. Zuciyata ta ki amincewa da yarinyar na a matsayin matar da zan aura. Na yi farin cikin jin wannan. Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi? Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai. Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki? Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye abu na ba alkhairi bane a gare ka. Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata. Babs Media Council su suka ce ku dora ta wannan. Mai fita da lakabin suna kamar haka. Kaddarar masoya. Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Wallahi mana dariya.
to in har shi talaka ne da kai da kake faɗa kana ce mai talaka da kai da shi ani ban ga bambanci ba kowa sai ya mutu a nan wajen kun san a bala'in da muke cikin nan kuwa sun me yasa baba bai san aure na da haidar ne mai kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda ne ingantacciyar rayuwa kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi na zaɓi ubanki a matsayin miji ke ma Allah yadda aka zaki zaɓi fatan masoya uku kowanne da nasa ta'annata ya yi matashi bisa ƙoramar maciji kafin ya ankara ya jinkata rayuwarsa ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba saboda ina son ka babu abin da ke rike so in ba zuciya da rai ba kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a kansa ka san muhimmancinsa akwai dalilai ba kowa ya san na tsane ka zuciya makullai kice na tsane ka ba na son ganin ka ba mulki yake nufi ba kaddarar masoya shirya washar Umar Babs Dorayi za mu je ko ashi ko amu kai ware da Allah fannan babu wata aero finishing class shi ba kashe kaina zan yi hauka cewa shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki sun ja fage sun ja daga wa yake shirin ni kike tambaya ma kan ne ba ta mutaka laziyo Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina idan aka rasa jini a jikin mutum me kake tunanin zai faru mutuwa lalle ku jinin jikinka zai kare sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka ko kana so ko baka so Amira ta wace kaddarar masoya